Alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Wato ni kaina tun ana shutin ɗin fim ɗin na san fim ɗin zai kyau, amma har ga Allah yadda na zo na kalle shi, yadda na kalli fim ɗin a sinima, to wato ya bani mamaki saboda ya yi kyau fiye da yadda nake tunanin sama fim ɗin wallahi. To gaskiya wannan fim ɗin da yadda na ga tallansa, na san fim ne wanda aka shirya shi, kuma na san zai kayatar kuma zai ba mutane abin da suke nema, kuma wanda suka shirya fim din nan da yadda na zauna da su muka dan yi maganganu, abubuwan da suka gaya min na san cewa abubuwa ne suka zo da shi mai kyau, wanda na tabbatar cewa Allah da zai kawo canji daga daukan hoto da shauran abubuwa na yadda ake yin fim a wannan masana'antar. Kada ku manta danna subscribe, sai ku danna ƙararrawa domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.